To mai sauraro wannan cikakken labari da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Shin da gaske ne kuwa cikakken rahoton nan da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV da Sarki Aminu Sarkin King Kanud kenan ya shiga ga kara ga Ado Gwanja ga wannan sabuwar wakar da ya kai saki ga matanmu na Kano kenan. A can baya yayi wannan cikakken waka mai suna War kenan amma a can baya yayi wannan sabuwar waka mai suna War kenan da minti da ko kwanaki ba a ba da sura ya kara yin sabuwar wannan wakar mai suna Chess kenan. Amma mai sauraro za mu kama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma na Sarki King Aminu kenan ya shiga ga kara ga Ado Gwanja. Amma mai sauraro za mu kama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma kan mu kama wannan cikakken rahoton da muna fatan ka da daure da namar subscribing kana sai ka danna mana kararrawar sanarwa domin shine zaka ringa samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ga wannan cikakken rahoton nan yana zuwa ma na Sarki King Aminu kenan da wannan shigar da kara ya ta Ado Gwanja cikakken wannan waƙoƙin da yi da a baya yana lalata mana mata mu na Kano kenan. Amma mai sauraro ga wannan cikakken rahoto da Atsani Aminu ya kawo muku gashi nan yana zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Shin mai sauraro wannan magana ta shigar da kara ga Sarki Aminu Wakin kenan na Ado Gwanja shin gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba? Amma mai sauraro ga Ado Gwanja ya fito ya yi magana a shan media game da wanda suke zagin sa game da wannan sabuwar rakar da ya yi mai suna maciji ko ya shiga rami zai shigar da kansa idan ya ga mikiya. Amma mai sauraro za ku ji ta bakin Ado Gwanja abin da ya fito ya magana akan wanda suke zagin sa, har ya fito ya faɗi maganganu akan Sarkin Kano din kenan Annu kenan, ya faɗa mai magana da abubuwan da ya bai kansa adalci ba da kowa da haka yana neman kuɗinsa yana sana'arsa da dole ya an samu ido. Amma mai sauraro wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma muna ƙara sanar da kai da daure da namar subscribing kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shin mai sauraro maganar Sarkin Kano da Anunu da ya fito ya yi maganganu shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Amma mai sauraro ta maganar Anunu Sarkin Kano ya ce yana lalata mana matanmu na Kano kenan gabaki daya, yana aibata mata, yana waka, yana ziga mata da maza da suna ƙara wulakancewa a cikin wannan mai suna TikTok kenan. Amma mai sauraro da wuri kalli wannan ƙarshen bidiyon za ka ga abin da yake zuwa ma a cikin wannan bidiyon na Sarki Kano da Anunu da ya fito ya maganganu ta bakin Ado Gwanja. Ado Gwanja da yana lalata mana mata na Kano, yana wulakanta su, yana musu abubuwan da ba shi kenan ba. Amma mai sauraro daure da namar subscribing kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin shine za ka ringa samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. So mai sauraro Ado Gwanja ya fito ya yi maganganu akan wannan Sarki Kano, Sarkin Anunu Sarkin Kano. Amma mai sauraro Anunu ya shigar da kara cikin kotu, za ku ji a